ziyara kuma wata ba wagga ba. Mai ci gaba da ziyara. Kuma ina da sako wajen yan uwan da su zo ba. Kamar su yaya akwai wanda ban sani ba, akwai da wanda su yaya da Isma'ila da sauransu. Ina gaisuwa da su kuma a gaida da sarkin sharafai shi ne bari. Ce mishi mun gode sosai, mun ga jama'a sun zo sun yi kwana wajen kudu wajen mu, kuma mun gode sosai. Allah sa kuma mu ma mu je kuma wata rana su ma su zo. Abinda nake bada wasiya kamar zuriya Sheikh Muhammad bin Abdul Karim al-Magini ce zuriya ce wanda aka sani da lafiya kuma da ilimi kuma da son wannan zumunci. Muka kama wannan zumunci wanda muka gada ko ina wanda ya san mu da son juna. Ba wanda ya san mu da kin juna. Kenan wannan abu mu adana shi. Mu yi hankuri da wanda cikin mu Allah ya ba gaba ko ya ba shi nasara jama'a sauran su yi hankuri da shi. Ana son kowa a samu a hada zumuncin nan da soyayya nan da muka gada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To ni dai ban shirya komai ba. Amma ina da hadiya da sama wannan jami'i ta kakanninmu da tagwayen da muka gada. Mun gadi fara kasida, mun gadi maimata kasidodi ko ba namu bane ba. Tunda abu ne wanda ke bisa hanyar Allah. إذا هجرت فملي يا ومن يجمل كلي يا روحي ومن لروحي وراحي ويا أقلي وأكثري يا من وهبتك ويا من أعطيتك بعضي فقد ذهبت بكلي يا كلي فكلي إن لم تكلي فملي يا كلي وأهلي عند انقطاعي وذلي ما لي سوى روحي فخذها فالروح جهد المقل. الله سامع عن نفسنا. Dan uwa sai mai Allah godiya kuma ƙara farin ciki kamar yadda muka haɗu a mu'assasa muka yi ta tattauna za a yi tafiya gashi an yi tafiya ga kuma yau tafiyar za ta koma inda ta ɗauko kayanta. To ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kusan abin da muka saba tattaunawa yana da yawa a zamantakewa mun zauna. Wanda ya san wani ya saba masa to ya hakuri ya nemi afuwa, wanda kuma wani ya saba masa ba tare da ya shina ba to ka saka a zuciya ka yafe wa mutum. Saboda me kusan tafiya tana da wasu abubuwa wanda manzo Allah ya yi matafi addu'a shi karɓaɓɓiya ba kuma a san matafi duk inda yake a zalunce shi akan tafiya, musamman wanda ya riga yi wannan tafiyar ya kasance ya yi ta ne ilallahi wa rasuli. Ta wannan tafiya ce an yi ta sadar da zumunci ta kuma ƙara soyayya ta ƙara ƙulla alaƙa da dangantaka kamar yadda aka saba iyaye da kakanni. To gashi mun zauna da yan uwanmu sun ganmu mun gansu mun ji daɗi mun yi farin ciki mun ci tare mun sha tare mun kuma kwana guri ɗima da su. To wannan zai zamto ƙarin faɗakarwa da ƙarin tambihi ga wanda ya gafala ya ɗora kanshi kan wani tunani na faɗi. Mun zo mun ga yadda zumuncin me ke tattare su. To ba wani abu da za mu ƙara yi su da suke nan mun ƙara musu kawar da za su ƙara ƙaunar junansu. Kazalika mu da muke can mun ƙara koyar yadda za mu fahimci junanmu. Sakamakon me idan abin ɗaya tashi sai ka rasa waye mai gidan waye ba mai gidan ba, kowa dan wancan ya zo dan wannan ya zo kamar dai yadda muke a can. To amma in ka ga wani abin tilas sai ka ƙara wani ilimi akan abin da baka da shi. To don haka kamar yadda Baji ya faɗi zuri'ar Sheikh Magili zuri'a ce wadda aka santa da zaman lafiya. Lafiyar nan shi ne zaman lafiya.
musamman kakanmu ba shi da wani mutumi da duniya bangaren da ya shafi musulunci da za su ce bai kafa abubuwa da ya shafi zaman lafiya ba. Duk cikin kasashen nan na baka fata ɗaya ne kasar da bai sa hannu ba. Hasali hatta sarakuna na turawa akwai jawabai da yake musu na yahuda, akwai jawabai da yake musu ga yadda su daidaita zamantakewa su koda da musulmai. To ina ga wanda za a kalle shi da awa ce dan shek makilin. Idan za ka yi da'awa da gidanku, idan gidanku kun gaji abu 10, to ko da guda ɗaya ne ka kokarta zuwa 2 zuwa 3 a same ka da shi. In ka rasa wani a ganka dole. To in ne mana da fatan alkhairi yadda muka zo lafiya, Allah ya maida mu lafiya. Kuma yadda aka yi wannan haɗin kai aka saba yin shi, muka tashi muka gani idan an koma ƙara ƙulla zumunci, a ƙara zama da al'umma lafiya. Ne mana fatan alkhairi, Allah ya maida mu gida lafiya. Amin. مقيل قرجة بالخيرات نعيش دوما في البركات مع الكرام إبنا إبتولي عارفين بالله يا حبيبي إمامنا يا شيخ مدين وذاك عصر محمد رمفا فهل فاني سوى لسوف أزور هذا شيخ حنيفة محمد الكرماء مدين عارفين بالله يا حبيبي إمامنا يا شيخ مدين شرف حبيبي ومريم سيدي دورتي تزاقي في الأيدي نيجيريا وكيلو يا سيدي في مدي شيخ الكل مدين عارفين بالله يا حبيبي إمامنا يا شيخ مدين عارفين بالله يا حبيبي إمامنا يا شيخ مدين لا يا أرباب الأهواء كل مقيد في الأغلال وأنقذوا من الإذلال ما زال دارا في البلبال عارفين بالله يا حبيبي إمامنا يا شيخ مدين سألتكم يا رب العرش ومن له تسريف الفرش مؤونة في مدين جيشي وفارس الإسلام مديني عارفين بالله يا حبيبي إمامنا يا شيخ مدين محمد رسول الله محمد رسول الله مجيلي ولي الله المجيلي ولي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأبونا من لقب Ku ta zikiri. Sharu Musa.